Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Wannan shine bidiyo na hudu a cikin jerin bidiyoyin da nake. Idan ba manta ba, wancan karan na tsaya ne a inda nake da magana still akan jQuery selector. So yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, na ka misalin cewa idan har nan wurin shine daga nan zuwa nan wurin shine selector, daga nan wurin zuwa nan wurin shine ainihin method ko function. So in muka dawo muka kalli wannan paragraph da na bude da kyau, za mu ga cewa na bude paragraph anan, na raba paragraph a nan wurin, sannan tsakanin nan wurin kuma shine na rubuta this is a paragraph, sannan kuma so wannan kenan. Sannan idan muka dawo shi jQuery file din wannan, za mu ga cewa ba wani abu na yi ba a nan. Ina ga zan goge in sake rubuta abin da na yi sakamakon wannan. Farko already na riga ne bayanin shi document ready function. So yanzu gashi na zo na bude na rubuta $sign ne, sai na bude brackets guda biyu, sai na sa single quote, sai na rubuta button. Ma'ana duk da ba mu zo wurin ba, yanzu ina so zan yi selecting button ne, sai na zo na sa click. Ma'ana in aka yi clicking button din, sai na zo na bude bracket. To wani function ne nake so in calling a ciki. So in na zo na bude bracket, sai na sa function, gashi nan ma ya fito. Sai a bude brackets kuma a gaban bracket din sai a zo sai a sa curly brackets guda biyu, sai a zo a rufe nan wurin, sai a dawo tsakanin wa'annan curly brackets din. Yanzu shine nake so mutum zai duk wani abin da yake so ya function din, barin sashi a haka kila za ku gane abin da nake so button din yayi. To shine zan rubuta command din a tsakanin umarnin a tsakanin wannan curly brackets din guda biyu. To in ba a manta ba, ina da na koma nan wurin, ina da paragraph wanda yake da suna id a nan wurin, gashi nan pp id din. So in na dawo na rubuta $sign, na bude brackets guda biyu, na bude single quotes guda biyu, na sa id pound $sign. Duk wanda ya gani daga nan ya san cewa to zan yi accessing id ne sakamakon pound sign din da na sa, wanda haka ma yake ko da a css. To na rubuta pp, wannan ina referring to id din da na sama paragraph, sai in sa anan. Na rubuta css, yanzu zan yi styling din wancan paragraph din ne. Sai in bude wani bracket din, sai in bude single quote, sai in rubuta color a ciki. In na rubuta color, sai in sa comma. Wannan color shine name din, sai value din na sa barin sa red. So a takaice abin da nake nufi a nan wurin shine yanzu idan na clicking wannan button din, wannan paragraph din ya mayar min da rubutun nan ja. In na clicking wannan button din, gashi nan, to wannan paragraph din a mayar min da shi ja. Nan wurin zan zo in sa ainihin click me. To abin da ya rage yanzu sai in zo sai in yi running din shi. In na je run, na je Firefox, sai in jira shi ya bude. In komai yayi, to in na clicking zai mai da shi ja, zai mai da rubutun paragraph ɗina ya koma ja. Yanzu ina jiran shi. Yau ga nan ya riga ya bude. So in na clicking, gashi ya koma ja, ya riga ya koma ja. Kila ba zan koma baya kaɗan, bari in yi refreshing ya koma normal. Gashi ya koma haka, ina yin clicking zai koma ja. So zan dawo nan wurin ƙara, ba wani abu ne, na buɗe paragraph tag. A cikin paragraph din na sa mai id which is pp, sannan na zo na rubuta this is a paragraph. A ƙasan shi sai na zo na sa button din sai na sa mai click me, ko kuma zan iya canza ma kawai in sa taɓa ni. Bari koma kafin nan bidiyon ya dan wuce, ya koma taɓa ni. Ina taɓa shi
na ɗan danna ko danna ni ko taɓa ni duk dai Hausan da yanda dai mutum zai iya ganewa. So zan dawo nan wurin gashi da na buɗe paragraph tag sai na sa ID na sa pp na sa this is a paragraph, sai na zo na buɗe button gashi na rufe button a tsakanin na sa taɓa ni, sai na dawo shi wurin jQuery din already document yana nan. Shi wannan na abu guda biyu ne. Na farko na yi selecting element sunan button saboda button guda ɗaya ne kawai, shi yasa anan da na rubuta $sign sai na sa button din anan, sai na sa click ma'ana idan aka yi clicking button din. Wanda function nake so in yi calling shine ina so in styling din wannan paragraph din mai ID pp dot I select daga nan zuwa nan wurin yanzu na yi selecting shi paragraph din. To me nake so ma paragraph din, ina so in styling din shi ne .css. Me nake so in sa mai kala, daga nan zuwa nan shine kala suna, daga nan zuwa nan shine value din attribute, wannan kala wannan value. Insha Allah a bidiyo na gaba zan dora.